ilaha illallah. Allah mai girma. Allah mai girma. Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillah rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim maliki yawmiddin. Haka na budu ya. What? Garba bare kuma da tayi. Alqaya. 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 Hadi ala ya suna wara mai dan wake ta gori baranka. Oke marka mai dan wake. Ayyo, gaisuwa take sharbi. Gaskiya kai ba sai. Amma mu shiga ba kawai. Ai kawai. Allahu akbar. Malikariya. Goma da raka malikariya. Allah. What? Kada a ce mahaukacin da sake zuwa sai bi musalla. Kai. Ya dai. Kada a ce mahaukacin nan ku sake bi sallan nan gurin. Ko da Mahaukaci ne mana. Mahaukaci ne ai bai da hankali yana fama da sakatuli. Abba, tun da na san me mata biyu. Ai ba shi ba ina wannan ai bai da hankali ai. Allah, wallahi bai da hankali ka. Gaskiya kamata tsakanin da Allah magance wannan. Ba wallan nan sai ya zo ya shiga ta mutanen ciki kamar mai lafiya ya zo ija sallah. Allah kan kaga ba daure shi mana. Gaskiya ne kamata a daure shi tsakanin da Allah. Zamanin sallah je zo. Gaskiya ku sake sallah. Kada sallah. Allahu akbar Allahu akbar. Shara la ilaha illallah. Mutum ba Allah ba shi da hankali yana jin sallah kuma kun tsaya kuna bali ma subhanallahi shi yasa na ga ba awa awa biyar ma ina ga ba shi da hankali wancan zarare ne ai yana fama da sakatu ai ba shi da hankali ai ma hukaci ne ai kun gani ka tabbata to kun yarda da ka ta tabbata kun gani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yau mun yi gamo da mahaukaci to kun gani mahaukaci ne wallahi to kun gani kawai la mahaukaci ne mahaukaci ne ba shi da hankali wancan ka tuce Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah tare kama haba Allahu akbar Allahu akbar Sami Allahu liman hamda Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر What? What?